أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Al'umma wayannan yan uwa almajirai kenan a jihar Kano wanda ake zuwa ana kwaso su daga makarantunsu ana kawo su nan karaye cabs na NYSC ana ajiye su banda halin ɗimuwa da mutum baya gaban iyayensa, ga matsala ta yunwa, ga matsala ta rashin ruwan sha, yaro dai a takurai iyayensa a firgice shi ma a firgice, kuma har yanzu ba a ɗauki wani mataki a hukumance wanda zai nuna cewar ga ranar da za a ɗauki yaron daga rugun ba. Yara suna kuka suna cikin halin ɗimuwa, abin da babu kyan gani babu daɗi. Wannan a taƙaice kenan, saboda yaran akalla sun fi 800, sun fi 1,370. Yara dai ga sunan babu adadi, ga shi nan ana gani. Yan uwa a taya mu da addu'a, duk wanda yake ganin yana da hannu wanda zai sa a fitar da yaran nan, da Allah ya taimaka. Yara suna cikin ɗimuwa, hali na kaico, hali na baƙin ciki da kaico. Yara suna cikin matsala, da Allah a taimaka. Yan uwa taimake mu da addu'a, da Allah ya fitar da yaran nan, suna cikin wani hali wallahi tallahi. Ga yanayi na azumi, ga yanayi na takura. Yanzu wallahi anan akwai wanda ba sa azumi, amma a yau ba za su ci abinci a nan gidan ba. In ko sun ci su so daya, wanda yake azumin kuma ba shi abinci wadatacce wanda zai wannan ba. Ga shi abincin wanda zaka ci ne kawai dan dai karka bari ba ka ci. Assalamu alaikum yan uwa, taya mu da addu'a. Allah ya saka.